A cikin wannan bidiyo kuma za ku ga kwanaki da ɗan dama dai hakan nan ban samu na yi bidiyo ba ni da kaina a wannan YouTube ɗin kenan. To yanzu gashi nan na dawo insha Allah zan ci gaba da yin bidiyo, kuma musamman yanzu hakan nan za ku ga a cikin tafiyar an samu canji. Don Allah yarda yanzu bidiyo ba zai ke yankewa ba, za mu ci gaba da kawo shi ko da yaushe in Allah yarda. Sannan kuma wani abu da nake son faɗa muku guda ɗaya, ku je ku yi searching a Facebook, ku yi searching ɗin Abba ABK. Akwai wani sabon page da na buɗe wanda yanzu a kansa zan ke ɗora abubuwa, ko zan ce nake ɗora abubuwa. Abin da zan yi bayani kuma a cikin wannan bidiyo game da Maulanmu Sheikh Sani Khalifa akan wani al'amari da jarrabawa da yake ciki. To ni dai jan hankalin da zan yi guda ɗaya ne, ya kamata mu hankalta, kuma sannan su mutanen da suke ta tuhumansa akan wannan laifi ɗin da suke zargin cewa wai gashi nan ko da sa hannunsa ko ba sa hannunsa. To ni dai yanzu hakan nan ina ga abin da zan faɗa shine, a yanda nake kallon tafiyar nan take kasancewa, matuƙar ya ba da matsala babba a kansa shi wannan wanda yake tuhuman nasa. Saboda me? In dai har kuna da hankali, na san ba za ku ba shi kuri'arku ba, saboda ganan abin da ya yi mana muma. To a taƙaice dai ba sai na ja bidiyon nan ya yi tsayi sosai ba, zan ɗan taƙaita a nan, sai mun haɗu da ku ko a wani bidiyo zan ce, inda a nan ne zan yi bayanin duka abubuwan yadda suke dalla-dalla insha Allah. A gode.